Malam yau. Yau ma na dawo. Baba na yake cewa ya ji shiru ne baka zo ba. Ai ba wani abu bane, wato kin san shi aure ba a yin sa da ƙarya. Aure ana yin sa iyare da mutuwa ne, kuma ba a yin shi da ƙarya. Saboda haka shine na shawarci matata ta ce ai ba wani matsala. Dama mace in dai ta san kanta da za a mata kishiya ai ba wani abu bane ba. Ai ba damuwa. To madalla. Abu ya yi daɗi. Ya gidan naku? Mai gidan yana nan lafiya ko? Madalla. Yawwa. Shi ma ce kwana biyu shiru ya kamata ka zo ku gana. Zan zo ayin Allah ya da. Kin su ne? Alaikum salam. Ya gari? Okay. Thank you very much. Baka gane shi ba ne? Ban gane shi ba. Ai da ya san da tuni ya ruga guje. Ya kuma wannan sabon hauka ne ko mai rore fara yi ko mai? Baka gane shi ba ne? Ban gane shi ba, sabon tabin. Do you know me? Do you know revenue officers? Wanda ba gida ka yi da officers din. You are no revenue officers. You are no. You are no. I will kill banka just. Ba yanzu ba amma ko? Just you not Enugu just. Kai. Do you know revenue officers? I said do you know revenue officers? Kana da labari na ko? To yanzu sai ka biya. Kai din mai me? Sai ka biya. Ni revenue officer ne kuma wallahi babu rage. Bugu plus zafi times ciwo. Kai your calculation is yawa. Zubin goron dutse fa nake ma wallahi. Ta. Bai Allah. Ina ganin akwai alamar natsuwa a jikinki da hankali. Ya za a yi kina son ki auri mutumin da cinki da shanki da suturarki da kwancinki da haram ne? Ka kai wani rawani ne akan gaba shi kuma zanzaro yayi? Yo zanzaro na fi saba gari. Ko ne ba? Da zanzaro ya fi sa Abdurrahman na ayyuwai. Abdurrahman da ayyuwai yi da uwa zanzaro amma ba sisi ba tsiyaci. Haramun a goshi ake rubuta ta? Kai je ka zan zo same ka je ka. Ni ba zan ai in ka faɗa da ni kai da hukuma. Shine kai da hukuma. Ni abin da ma bai fahimta ba. Kan ka rawani ba da shi kuma zanzaro ne da shi. Amma kin yi zaɓe. Ashe kuna zaɓe ba. Suna wani abu. Ba ga zanzaro ba. Kankandi. Sai ka ce je mage a waya wannan abu? Tafi yake yi. Ba ruwanki. Kuma ya aikin gwamnati? Bai san da bai. Wallahi wannan sai ne dismiss ɗin. Ka je ka. Wallahi sai na dismiss. Allah wannan sai ya tahi daga aiki. Za ka ci ban. A ban da shi. I am hukuma, I am gwamnati. I am federal, I am state, I am local government. I am village. Ni zai wa haka? Ni ma zai wa haka? Mallacin mutunci ne. Ya san ka bane. Abba. Kai haƙuri. Kai. Wallahi katin asibiti zan rubuta masa rasit ɗinsa. Ya san cewa no fear no mercy. No ragi, no rahim mutunci, no imani. Sorry. Ya gani? Ya kalan. Duk da dai rana ba ce yake amma dai lafiya lau aiki na nan muna yi. To ka san dama na ce ka san watan maulidi ya kama. Gaskiya ne. To me kike so a yanka saboda ni komai zan yi na fi son yin shi a ka'ida. Sa za a yanka ko raguna ko awakai. Ai ka san da kaji ake yi. Shikenan karki damu. Karki damu. Sai zan aiko da shi ma ban samu dan aiken ba zan ka da kaina. Shikenan. To madalla. Kin sai yanzu na fito aiki. Okay yanzu ban yi wannan na shiga za a aiko da kaji ko man ka da kaina. Shi kan thank you very much. Thank you very much. Madalla. Shi kan. Kai. This man is ya ci mutuncin gwamnati. Wallahi ya ci mutuncin gwamnati. Kai wani zai shaƙi.
barin ga wannan kawai abin da ya fi rubuta masa rasit din sama a katin asibiti billahi da zai san cewar you are not a huwa alquran